Murna Hausa Top TV tasha al'umma, muna roƙonka idan wannan ce shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan sai ka zo ka taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne za ka dinga samun labarai zafafa da ɗumɗumin su da zarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutuwar Garzali Miko, ga gaskiyar magana a kai. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dai ana ta watsa labarin mutuwar Garzali Miko. Na san cewa kana ta kokonto shin da gaskiya mutu ko kuma bai mutu ba. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji gaskiya akan wannan al'amari, shin da gaske ne wai Garzali Miko ya mutu ko kuma bai mutu ba. Amma mai sauraro, kafin mu tsunduma cikin wannan rahoton namu, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, a jiya ne dai aka yi ta watsa labarin mutuwar Garzali Miko. Kamar yadda ka sani dama ba a ƙaryan mutuwa. Mutane da yawa sun yarda da wannan rahoto na mutuwar Garzali Miko, mutane da yawa kuma ba su yarda da wannan rahoton ba. Babu shakka mai sauraro, dama ka san an ce idan mutum aka ce ya mutu to ya mutu babu tantama. Amma kuma mai sauraro, ka san cewa da yawa mutane ana musu ƙaryan mutuwa ba su mutu ba, a ce sun mutu, musamman ma idan aka ce ma waɗanda suka ɗaukaka a duniya, musamman ma shahararrun jaruman masana'antar Kannywood. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, a kwanakin baya ma an ce Ali Nuhu ya mutu, kuma an ce Adam A Zango ya mutu, domin kuwa an ce ma M Sharif ya mutu. A mata kuma an ce Momi Gombe ta mutu, Hadiza Gabon ta mutu, Jamila na Gudu ita ma ta mutu. A yanzu haka dai Garzali Miko shi ma an ce ya mutu. Wai shin da gaske ne ko kuma ba da gaske ba ne ba? A yanzu haka mai sauraro, za mu gaya muku gaskiya akan wannan al'amarin. To mai sauraro, kamar yadda ka sani dai Garzali Miko ya kasance shahararren mawaƙi a duniyar nan. Babu inda ba a san shahararren mawaƙin ba, wato kam Garzali Miko. Kuma waƙoƙinsa sun karaɗe ko'ina a duniyar nan, domin kuwa birni da ƙauye idan ka ziyarta za ka ji ana jin waƙar Garzali Miko, domin kuwa ya kasance ya iya waƙa. To a yanzu nan ne dai masoyan Garzali Miko suka ci karo da wani labari a shafin Facebook, inda ake nuna cewa Garzali Miko ya mutu. Babu shakka masoyan Garzali Miko sun kira Garzali Miko a waya, inda suke tambayarsa shin da gaske ne ya mutu ko kuma bai mutu ba, inda yake ƙaryata wannan zancen na cewa ya mutu. Babu shakka Garzali Miko har bidiyo ya yi domin ya kwantarwa da masoyansa hankali, domin kuwa a san cewa bai mutu ba, yana nan da ransa, kuma ya ce ko ciwon kai bai ba, yana nan ƙalau, babu abin da ya same shi, kawai ƙarya ce irin ta mutane. Dama mai sauraro, ka san cewa dai duk wanda ya shahara a duniya dole a ringa mai irin wannan raɗe-raɗin, kuma su ma kansu jaruman Kannywood ɗin sun san da haka, domin kuwa da yawa ana musu irin wannan abin, a ce sun mutu kuma alhalin ba su mutu ba. Kamar yadda har sun saba da irin wannan abin, domin kuwa har sun daina damuwa tun suna damuwa, domin kuwa kai ma idan ka ce za ka damu, kaga dole ranka ya ɓaci, domin kuwa tun da ka yi suna a duniya, kaga dole mutane su ringa ganin son bayanka. Dama mai sauraro, ka san cewa ɗaukaka yin Allah ce, da yawa mutane da yawa sun san cewa haka, amma sai su ringa danna wannan gaskiya, domin kuwa sun san cewa Allah ya ɗaukaka Garzali Miko kuma yana da maƙiya, shi yasa a yanzu haka suka kashe shi kuma bai mutu ba. To mai sauraro, a yanzu haka ka ji gaskiya akan wannan al'amarin. Yanzu haka Garzali Miko bai mutu ba, yana nan da ransa. Don haka ma duk wanda ka ji yana cewa Garzali Miko ya mutu, to ka ce mai ƙarya yake. Garzali Miko bai mutu ba, yana nan da ransa. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan kuma mai sauraro muna ƙara tuna maka in har baka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin ba, ka daure ka dangwala mana.